danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. 'Yan ta'addan Boko Haram sun kashe mutum 5 a tawagar tsohon gwamnan jihar Borno. Ku biyo ni sannan a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken labarin. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa 'yan ta'addan Boko Haram sun kashe mutum 5 a tawagan tsohon gwamnar jihar Borno. A ranar Alhamis ne mayakan ta'addanci na Boko Haram suka tare tawagar tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Ali Modu Sharif, akan hanyarsa ta zuwa Maiduguri. Bayan musayar ruwan wuta da aka yi tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'addan, mutum 5 sun rasa ransu daga cikin tawagar sanata. Kamar yadda majiyar tsaro ta bayyana, an kai wa sanatan harin ne a garin Aunu, yayin da yake kan hanyar zuwa sadakar ukun mahaifinsa. Mayakan ta'addanci na Boko Haram sun kashe mutum 5 a tawagar tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Ali Modu Sharif, akan babban hanyar Maiduguri zuwa Damaturu. Wata majiya daga jami'an tsaro ta ce 'yan ta'addan sun hari tawagar Sharif ne a garin Audu, kilomita kaɗan zuwa Maiduguri. Majiyar ta ce Sharif na kan hanyarsa ta zuwa Maiduguri daga Abuja a yammacin ranar Alhamis. Yana ƙoƙarin zuwa sadakar uku ta mahaifinsa, Galadima Sharif, wanda ya rasu a makon da ya gabata. Ya ce Sharif na tafe ne daga tawagar ƙasaitattun motoci guda 9 a jere. Mayakan ta'addancin sun tare Sharif ne a garin Auno, inda suka fara musayar wuta da jami'an tsaro da yake tare da su. Sun fara musayan wutar ne misalin karfe 6:30 na yamma, amma sai 'yan sanda 2, farar hula 2 da kuma soji guda 1 suka rasa rayukansu. Majiyar ta ce jami'an tsaron da suka isa ne suka fatattaki mayakan ta'addancin. Wannan ne karo na farko da 'yan ta'adda suka samu nasarar tare tsohon gwamnan, duk da cewa sun saba yi masa barazanar haka. A wani labari na daban, rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa shugaban Boko Haram Abubakar Shekau na nuna alamun miƙa wuya ga Dakarun. Kamar yadda rundunar ta bayyana, za ta karbi shugaban 'yan ta'addan matukar ya miƙa wuya tare da ajiye makamansa. Muka kawo ƙarshen labarin namu. Kar ku manta, kuna tare da Duniyar Fim TV ne. Ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.